Gwanja ya magana kayan sallan. Dan girman Allah ka gane ni. Ba za ka yi ba kenan. Ba zan ba. Kai rufan baki. Na rufe ruf. Da dai ya fi maka. Shin baka da labarin Bakano collection ne? Ai abun magana kai da zan fahimta. To yanzu ai ka fahimta ko? Idan baka sai kayan mu ba prison dare. Abun haya kai ga haka. Ai ya ma wuce haka. Ke kin siya ne? Dala malam matsa kana damuna. Ai ku kin ja mu sauran mata. Wannan kuma kai ka sani. Ba wata mace da zamu sai da kayan mu. Amira waye ina kwatala. Shi faɗan duniya ne. Ai in dai ba dan lahira ya zama ba sai ya sai kayan nan. Ko ba za ka siya bane? Ba ta raba ta lokaci ba faka. Allah ya so ka. Yawa yanzu na dawo ga yan fim. Lafiya kuwa. Ai da matsala. Waccan matsala. Duk wanda bai sai kayan mu ba prison zai je. Subhanallah. Wannan ma kaɗan ka gani. Mari na aka yi fa. Ina ruwana. Ka san kalmar da ta rika fita daga baki. Prince ya za a yi? Ya ko za a yi? Ba za ka rama mun Ba ba. mahaukata bane. Kwarai kuwa ma. Yanzu dai an ma da banza kenan. Shi ka gane. To ai kenan ku je Bakano collection ku sai kayan sallah akwai sauki. Kwarai kuwa ma. A Kano akwai shago irin nasa Ba kuwa. a taɓa yin irin sama. Yana siyar da shadda, yadi, hula da kuma takalmi. Kwarai kuwa ma. Akan farashi mai sauki. Kwarai kuwa ma. To ku kira wayannan Kwarai nambobi. kuwa ma. Ni na wuce amma fa gaskiya na maru. Wannan ma kaɗan ka gani.